Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana barka da dare, barka da wannan lokaci, ya gari, ya aiki, ya haƙuri da mu ɗalibai, ya juriya da kuramniyar mu. To ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wato jiya mun fara da bismillahi, ga nan dai da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wa sallallahu Allah ya rana tsira ala nabiyil karim, a bisa shugaban annabi mai girma. Hazihi la qaidu, wannan kaidoji ne a tauhidi na kaɗai ta Allah. To da mun so zamu ci gaba daga nan ne wal har mu tawaka. To sakamakon guraren da nisa kafin mu je inda ya fi sa mutane rudani a wannan lokaci namu ne yanzu, gurin yana tazara sosai. Hakan ya sa muka yanke shawarar insha Allah za mu tsallake mu je inda yake ba mutane rikici a wannan lokaci da wannan zamani namu, abinda kuma aka fi bukata a riga sani fiye da komai, wanda dole sai da shi ma ayyukan ka za su rinka karbuwa. Dole sai ka san shi sannan ma za rinka karban ibadunka. Idan baka san wayannan ba to ayyukan ka ma ba a karba. To insha Allah za mu je wurin yanzu. Za mu fara daga bangaren alwala. Idan mun yi bangaren alwala za mu dawo kuma bangaren sallah. Idan mun dawo bangaren sallah kuma mun gama shi ma in Allah ya so da za mu koma bangaren wanka. Za mu zo farillan wanka duk a hankali dai, wanda dai aka fi abun nan dai. Za mu zo bangaren su qabli da ba'adi da rafkan, wanda idan ka yi ba za ka yi qabli ba za ka yi ba'adi ba, wanda ko da ka yi ta ba komai, ba sai ka yi wani gyara ba. In Allah ya sa da za mu fara yanzu nan. Za mu fara daga alwala, inda alwala ne ita ake farawa ne kafin a yi sallah. To shi yasa muka ce to za mu fara daga bangaren alwala yanzu. In Allah ya sa da ba tare da bata lokaci ba za mu fara. Bismillahir rahmanir rahim. Babun fara'idul wudu'i, wannan babi ne na farillan alwala. Babun fara'idul wudu'i, babun farillan alwala. Da warash kuma babun fara'idul wudu'i, babun farillan alwala. Wa amma fara'idul wudu'i, amma farillan alwala fa samaniyatu, guda 8 ne. Wa amma fara'idul wudu'i, amma farillan alwala fa samaniyatu, guda 8 ne afwan. Wa amma fara'idul wudu'i, amma farillan alwala fa samaniyatun, guda 8 ne. Awwaluha na farko an-niyyatu fardun, fara niyya kafin fara alwala farilla ne. Niyya kafin ka fara alwala farilla ne. Shi kuma abin da ake nufi da farilla shine abin da ya zama dole ka yi shi. In baka yi shi ba, kamar abin da ya zama dole yanzu, abin alal misali, ai za a ce mu dole ne yanzu mu ci abinci ko? To idan ba mu ci abinci ba kun ga za a iya rasa rayuwa. To shi ma idan ba ɗaya daga cikin farillan nan ba da gangan, to za a rasa alwalan nan, babu ita. Kuma babu alwala babu sallah kenan. Saboda ka duk abin da muka saurara a cikin nan ya zama dole ne a yi shi in dai ana so sallah ta karbu. An-niyyatu, niyya kafin fara alwala fardun, farilla ne. An-niyyatu fardun, niyya farilla ce. Wal ma'u dahuru, da ruwa mai tsarki. Wa huwal mudlaku, shine mai tsarkakewa. Shi ma ka samu ruwa mai tsarki, dole ka samu ruwa mai tsarki in zaka gabatar da alwala. Fardun, farilla ne, shi ma dole ne. Idan ruwan bai da tsarki, kun ga kamar dai yanzu ruwa wanda ba za ka iya sha ba, to ba za ka yi alwala da shi ba. Ruwa mai tsarki mai tsarkakewa wanda ke gare mai kyau. Za mu zo bangaren bambance ruwa mai tsarki mai tsarkakewa in Allah ya sa da cikin hankali da mun je. Amma dole ka samu ruwa mai tsarki. Wal ma'u duhuru fardun, insha Allah samun ruwa mai tsarki farilla ne. To in Allah ya sa da za mu tsaya nan, ba sai mun cika ba. Yanayin abin nan dai abubuwa sun yawa dai, kada a cika. In Allah ya sa da gobe da karfe 7:30 na safe za mu tashi daga nan. In Allah ya sa da cikin yardan Allah za mu dawo baya. Babun fara'idul wudu'i, wannan babi ne na farillan alwala. Kuma na faɗa muku abin da yake farilla shine abin da ya zama dole. Yawwa. Wa amma fara'idul wudu'i, amma farillan alwala fa samaniyatun, guda 8 ne. Awwaluha na farko an-niyyatu fardun, yin niyya kafin fara alwala farilla ce, dole ce. Wal ma'u dahuru, da ruwa mai tsarki. Wa huwal mudlaku, shine mai tsarkakewa. Fardun, farilla ne. Yawwa nan muka tsaya da mun. To insha Allah Allah ya ba mu iko rigewa. Allah ya mana afuwa idan mun yi kuskure. Allah ka yafe mana. In mun kuskure ba muna buƙatar da Allah a gyara muna.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.